Me sunanka? Shehu. Shehu wa? Adamu. Adamu kai mutum ina ne? Ɗanasa. Ɗanasa. Ɗanaca. A ƙaramar hukumar ina kenan? Gasol. A Gasol. Me kai aka kama ka? Kimashi. Kimashi. Me kai aka kama ka? Kimashi. Kidnapping? Kidnapping. Ok. Sau nawa kai kidnapping? Sau uku. Sau uku? Kai da suwa da wa? Ni da Salihu. Da kuma wa? Da Adamu. Da kuma wa? Yawwa da Abdu. Da kuma wa? Yawwa da Garba. Da kuma wa? Yawwa da Italiya Gumanda. Ok, Italiya shine kwamandan ku? Yes. Ok. Sabon saurayin ki mummuna ne, wallahi na ji daɗin haka. Ku yi aure don ku haifi yara munana. A ɗauran aure da kai ya ɗauro, in duba in ga babu kai na faro. Wajen son ka a gare ni ta riga ta roro, faruwa ta faru sai da kai Tana supageti ce, yar siririya, yar matsatsiya mai kira kalangu, mai shaf ɗin Coca-Cola. Ka ganta nan full auction power steering, tafin glass. Ina ji an dace. Kin taɓa aure? aure na uku. Ha? Amma ban haihu ba, ina nan wallahi.